Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin la ilaha illa huwa yaf'alu ma yurid. Allahumma salli wa sallim wa barik ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa man iqtafa athrahum wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma ga mun dai a cikin shirin mu na ga shawara wanda wannan gidan TV mai albarka na Africa TV3 yake wato ainihin hasko muku masu kallon mu da sauraron mu a duk inda suke. Yau shawara ta koma zuwa ga mata a cikin gida. Idan ba a manta ba, a baya mun yi bayani akan shawara da muka ba wa magidanta don a zauna lafiya da iyali. To lalle kar ki ji cewa an yi ta bayani akan mai gida, an yi ta bayani akan mai gida ki ɗauka cewa ke ma wai kin kubuta. A'a, yau kuma shawara ta gare ku ne mata. Haƙƙin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wa mazajen ku a kawunan ku, a yi maza maza a bada wannan haƙƙin ba tare da an tawaye shi ba, don kar a fuskanci ƙalubale a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha. Idan da a ce zan yi umarni ga wani mutum yayi biyayya ga wani, da na sa mace ta yi wa mijinta sujjada. Ya salam, li azmi haqqihi alaiha, saboda girman haƙƙin da yake da shi a kanta. To kin gani ashe ke baiwar Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya zayyana wasu haƙoƙi masu zaman kansu wanda aka ce ki bawa mijinki. Shawara ake baki, ba wai an zo a bayyana haƙƙin bayan haƙƙi a ce ai akwai kaza bane ba. A'a, ana so a baki shawara ce umuman dangane da yadda zaki bawa mijinki wato ainihin wannan haƙƙin. Yana da kyau duk macen da take so su zauna da mijinta lafiya ta kiyaye abubuwa guda hudu. Abu na farko, kada ta kuskura zancen waje ya fi gaskiyar mijinta zama gaskiya a wajenta. Kada ta kuskura zancen waje ya fi gaskiyar mijinta zama gaskiya a wajenta. Abu na biyu, ta zanto mai haƙuri. Abu na uku, ta zanto wacce ita ma ta ga an yi abu ta ɗauke kanta kamar bata gani ba. Sannan kuma abu na hudu, ta zamanto mai tsoron Allah wajen yi wa mijinta biyayya. Kamar yadda muka faɗa cewa shi miji idan ya ba mace haƙƙinta, to ba a matar ya ba haƙƙi ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yayi. Idan yayi kuma ya sauke ne tsakanin shi da Allah tabaraka wa ta'ala, ko ta gode masa ko bata gode masa ba, ko ta yi alfahari da hakan ko bata yi alfahari da hakan ba, almuhim shi dai ya sauke haƙƙin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora masa. To ke ma baiwar Allah ki sani cewa akwai tambaya a kanki ranar tashin alkiyama dangane da zamantakewan da kike da mijinki. Shin kin cika masa haƙƙinsa? Wannan shawara ce mai girma. Ana magana kullum a ce aure sunna ce, aure sunna ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato aure sunna ta ce. To aure sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin aure kuma akwai abubuwa na wajibi masu yawa wanda wajibi ne a yi su. In an yi aure a matsayin sunna, to kuma bada haƙƙi wa miji kuma shi kuma wajibi ne. Don Allah tabaraka wa ta'ala zai tambaye ki akan wannan al'amari. Saboda haka ya yar uwa, kada ki sake ya zamanto cewa a kowane lokaci kina tawaye haƙƙin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ki ba wa mijinki. Don idan kika tawaye ba a shi kika tawaye ba, haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala kika tawaye, kuma ina tabbata miki cewa lallai Allah zai tambaye ki akan wannan haƙƙin. Na daga cikin abubuwan da suke sa mace ta zamanto ta bada gudumawa wajen samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidanta, abu na farko, ta zamanto bashashatul wajh. A kowane lokaci tana cikin fara'a, tana cikin dariya. Sannan abu na biyu, ta zama min dabitatun nafs. A kowane lokaci idan mijinta ya hayyako ko zai yi fada ko wani abu, ita sai ta nutsu. Ita ba za ta yi fada da shi ba, ba za ta tada hankali ba, ba za ta faɗi wasu maganganu ba, illa iyaka idan yayi nashi sai ta yi shiru tun da shi ne shugaba. A lokacin da ya gama, ta ba shi haƙuri abin da ya yi da abin da ya faɗa, domin kar a samu mafsada a cikin zamantakewa na aure. Amma za ka samu wasu mata da yawa suna da infialat. Wannan infialin shine tana da harzuka da wuri. Daga abu ya faru yanzu za ta tada hankalinta, wa iyyazu billah, kaji tana daukan matakai na cewa ita a sake ta, wata a tura ta gidansu, ita ta gaji da wannan gidan, ita ta yi kaza kaza, ita ta yi kaza kaza. Kar mu manta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata ran yake cewa mata, ya ku mata ku yi sadaka, fa inni ra'aitu kunna akthara ahlin nar, domin na gan ku kuka fi yawa a gidan wuta. Mata suka tambaya suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to saboda me
muka zamanto mu ne muka fi yawa a gidan wuta, daga cikin dalilan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu ya ce lallai ku dan kun kasance kuna da tawaya a cikin addininku kuma kuna da tawaya a cikin hankalinku. Tawaya a cikin hankali shine ba kwa gani idan za a yi shaida sai mata biyu sun haɗu suke zama daidai da mutum ɗaya namiji a wajen shaida. Sannan nukusani a cikin addini ba ka gani idan mace ta yi haila ba ta sallah ba ta azumi, wannan nukusani ne a cikin addini. A wata wayar kuma ya zo da cewa wata takfurun ashira, kuna bijirewa abokanan zama, ce mace ta bijirewa abokin zamanta. Mutum zai sha wahala shekara da shekaru yana miki, yau ya yi kaza, gobe ya yi kaza, jibi ya yi kaza, gata ya yi kaza, rana ɗaya idan kuka nemi wani abu idan bai yi ba, to daga wannan lokacin shi kuma tashin hankali ya zo sabon tashin hankali, cewa kawai ni baka taɓa mun komai a rayuwana ba, dama zaman gidan nan zaman haƙuri nake yi, ni ban ga abin da ake mun a gidan nan ba. Bayan an yi shekara da shekaru ana miki, ya kamata ɗan adam ya zamanto mai godiya ga mutane, ko da a ce mijinki ne ya yi miki abu ki masa godiya, don kare zanto cewa ki fada cikin waɗanda suke bijirewa abokin zama a kowane lokaci. Ya ke yar uwa, idan kika duba wannan abubuwa idan aka yi haka, to za ki samu za a samu zaman lafiya cikakke a wato ainihin cikin gidanki, za kuma ku zauna lafiya da mijinki. Kada ki dinga bari idan ya hau tempa ke ma ki hau tempa, idan ya tada hargitsi ke ma ki tada hargitsi. A'a, nutsuwa ake yi. Duk lokacin da mutum ya faɗi abin da zai faɗa, to kai sai ka nutsu, sai ka faɗi abin da ya dace. Kada kar ka yi fushi, kada ka tada hankali, kada kuma ka kawo wato ainihin abin da zai kawo tashin hankali, kar ki kawo abin da zai kawo tashin hankali a gida. To da yawa daga cikin mata, yawanci wasu hatsabiban mata suna nan su suke yawo domin su dinga rikita ma mata hankali, suna nan suna wato ainihin haɗa su da mazajensu faɗa. To wa'annan mata fa su ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, saboda lallai fa su ne wakilan shaidan ɗin da shaidan yake turawa domin su zo su lalata wato ainihin zamantakewa na aure. Za ka ga mace ta shigo tana ganin wani abu a gidan wani, ta ce a'a, ke kuma yanzu abin da mijina ke siya maki kenan, yanzu wato risho, kin manta yanzu wancan fa gas fa take aiki da shi. Ita mijinta ya siya mata gas, ai ina ga mijinta ma bai kai mijinki wadata ba. Ke har yanzu kina hura itace? Ai yanzu zamanin yanzu an daina hura itace, ai mutane sun waye, ke dai har yanzu baki waye ba. In ya shigo da Allah ki ce ke ba za ki hura wuta ba, ba za ki itace ba, kaza da sauransu. Irin wannan zigan a yi ta ziga ta, a yi ta ziga ta, har ta zo ta aikata abin da za su zo su fita daga gidan mijin nata, sannan wa'ancan mutanen su zama tare da ita, su zamanto suna mata dariya a bakin titi, ta zamanto cewa ba ta gidan miji, ba ta gidan aure. To wannan ba karamar mafsada ba ce ba, irin faruwa da yake na shikan aure a irin lokacinmu. Sai ka samu cewa mutane da yawa da ya gasu nan, ana nan ne kawai malam, sai a yi ta hargitsi, ana ta wato ainihin rudani a cikin al'amarin aure, ga abin da ya kamata a ɗaura auren a kai, amma hakan kuma bai samu ba. Sakamakon Allah tabaraka wa ta'ala bai sanya wato ainihin, sakamakon ba a nemi Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya zaman lafiya a gidan wannan auren ba. Sannan daga cikin abin da ya kamata nake ba mata shawara shine su dinga addu'a wa mazajensu. Idan kika ga ya kangare, ki masa addu'a Allah ya shirye da shi, ba zuwa zaki ki dinga yadawa a gurare daban-daban ba, ki mijinki ya aikata kaza ko yana aikata kaza. Ki zamanto cewa kina ba kawayenki labari, duk abin da kuka yi da mijinki sai kawayenki sun ji, sai an ba su labari, sai sun yi kaza da sauransu. To irin waɗannan al'amura duk suna kawowa cikas a cikin zamantakewa na aure. Don haka ya 'yan uwa musulmi, wannan hayat ce ijtima'iyya, rayuwa ce ta mutane, social life ce. Kai ma ka san yadda zaka tsara na gidanka, ni na san zamu tsara na gidana, amma da sharaɗin cewa kada mu saba wa Allah tabaraka wa ta'ala wajen yadda zamu ɗaura iyalanmu akan gaskiya, mu ɗaura su akan daidai, mu ma kuma mu yi aiki da wannan gaskiyar. Dan da yawa daga cikin abubuwan da suke kawo matsaloli a cikin gidajen aure, ko ta bangaren maza ko ta bangaren mata, shine wai mutum shi zai zo ya karantar da gaskiyan, ya karantar da iyalinsa gaskiyan, amma tare da wannan kuma shi ba zai yi gaskiyan ba kuma zai yi aiki da ita ba. Sai dai shi ya fi so ya faɗi gaskiya, amma a yi masa aiki da ita, ba wai shi ya yi aiki da ita ba. Cikakken musulmi ba zai yadda a tozarta masa haƙƙinsa ba, sannan kuma shi ma ba zai yadda ya tozarta haƙƙin wani ba. To wannan shine zamantakewa na alkhairi, shine zamantakewa na muwadda, shine zamantakewa na murhama. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya matekunmu su zamanto mana
wato ainihin waje ne na nutsuwa da kwanciyar hankali, ba guri ne na firgici da tashin hankali ba. Wata daga mijinta ya shigo, to kafin ya shigo gida ma zai tsaya sai ya yi ayatul kursi kafa 3, ya yi la haula kafa 11, sannan sai ya karaso cikin gidan ba don wani abu ba, wai saboda yana tsoron idan ya zo yadda za a firgita mai hankali, yadda za a tayar masa da hankali, a ɗaura shi akan abin da an san ba zai iya yi ba, a tilasta masa a nuna dole sai ya yi wannan abin. Wallahi mata su ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, domin su abin tambaya ne a ranar tashin alkiyama. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayani ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sai da yayi magana ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, lalle mace mai kula ce ita a gidan wato ainihin mijinta. Saboda haka mafi da'i ba wani abin da zai kawo tashin hankali da rikici a cikin zamantakewa ta aure sai rashin haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba a taɓa bawa wani abu wanda ya fi yalwa ya fi faɗi ba kamar Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi haƙuri. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mana haƙuri a cikin zukatanmu, ya sanya mu zamanto cikin mutane masu haƙuri. Yake ƴar uwa musulmi, ina kuma ƙara baki shawara cewa ko da a ce kun samu saɓani da mijinki, to ya zamanto cewa wannan saɓanin ya ƙare a tsakanin ku ke da shi, matuƙar ba shi ne ya ɗaukaka wata ƙara zuwa wata kotun da ta wuce kotun cikin gidanku ba. Ai shi ma alƙali ne, ke ma alƙaliya ce. Saboda haka abin da ya kamace ku zauna ku tattauna akan wannan matsalan, ku ga yadda za ku ƙarar da ita. Ba wai a ɗauki matsala kuma a ci gaba da tafiya kullum kuma ana cikin tattaunawa, yau a je gurin wannan, gobe an je gurin wannan, jibi an je gurin wannan, kowa har ya gaji da ya muku shari'a ba don wani abu, saboda kawai yawan saɓani da ake samu a tsakani. To saboda haka yar uwa musulmi, idan muka duba muka gani, za mu ga cewa yadda mijinki yake da haƙƙi a kanki, to ki adalci, ki ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, ki bada wannan haƙƙin. Abubuwan da kika san cewa ya saba al'adar zamantakewa na cikin gida, to ke ma ki nisance su, kada ma ki kuskure ki aikata su, domin wannan zai kawo saɓani tsakaninki da mijinki. To ta nan ne kuma shaidan wato ainihin zai shigo miki. To yana da kyau duk a lokacin da mata suka ga cewa ga mazajensu sun fuskanci wani kalubale na rayuwa, to goyon baya ya kamata su samu daga wajen ku, ba wato ainihin janyewan baya ba. Don wani lokaci zaka samu cewa mutum ne Allah tabaraka wa ta'ala jarrabe shi da rashi, a lokacin da yake da shi yana iya taimakawa, yana iya yin komai, amma kuma lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala jarrabe shi da rashi, sai ka ga mace maimakon ta nuna masa cewa ai abin da ka bamu dama yana nan, in kayan sallah ne ai na bara ma gashi nan ni so ɗaya ma na taɓa sakawa, ba zan wannan ba, shi zan saka ma bana, da har na ce ko an saya min sabo ma ni wannan ɗin zan saka. Idan kika ga yanayin halin da yake ciki, maimakon ki tayar masa hankali ki hargitsa shi, to yi kokari ki kwantar masa da hankali, ki nutsu, shi ma ya nutsu, domin ya samu. Idan Allah ya bashi ya muku, idan bai samu ba kuma sai a yi ta addu'a mai gida, Allah ya buɗa maka, Allah ya ƙara maka fatahi. To wannan na sa miji ya je yana ƙaunar matarsa, a kowane lokaci ya mata abin alkhairi, ta yi masa godiya. Idan ta yi wannan godiyan, shi wannan mutum dan adam ne, shi zai dinga jin daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana cewa shi mumini jan shi ake a jika, kuma shi ma ya ja a jika. Don haka idan ya jawo ki a jika, ke ma ki jawo shi a jika. Da wannan za a samu cikakken zaman lafiya da nutsuwa a cikin gidajenmu na aure. Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkaci zuriyoyinmu, ya ba mu wato ainihin zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin gidajenmu na aure. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da wannan shawara da na bamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.